Bari mu bude littattafanmu zuwa Afisawa Sura 2 aya 1 da 2. Maganar Ubangiji ta ce, ku kuma ya raya ku sa'ad da kuke matattu ta wurin laifofinku da zunubanku, waɗanda da kuke a ciki, kuna biye wa al'amuran duniyan nan, kuna bin sarkin masu iko a sararin sama, wato iskar nan da take ziga zuciyar kangararru a yanzu. Ubangiji shi albarkaci karatun maganarsa cikin sunan Yesu. Yau ina magana ne game da an raya mu domin aiki ko hidima ta samaniya. Muna raye saboda Allah yana da dalilin da ya sa ya bar mu muna raye domin akwai manufa. A wancan Lahadi na ce rayuwa ta wuce ci da sha da kuma sanya tufafi. Rayuwa tana ɗauke da manufa ne ga kowane mutum. Idan kuma mutum bai iya sassance da manufa na rayuwarsa ba, zai yi rayuwa ne kawai akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ga dukkan mutumin da bai da ruhaniya na Allah, bai kuma gaskantawa da Allah, matacce ne irin wannan mutum. Gama cikin al'amarin da ya shafi na mulkin Allah, ba za a iya lissafta irin wannan mutum a ciki ba. Amma ina addu'a wannan ba shine matsayinmu ba a cikin sunan Yesu.